idan babba saboda wata biyan buƙatar kansa zai kirawo yara ya ba su waɗannan abubuwa na shaye-shaye don su je su yi ɓarna don shi ya samu biyan buƙata ta sa, to ai ka ba su lasins ne su je su ta yi, ka sa su a hanya kuma ko da kai ko ba kai za su yi wannan abu. Dole ne shugabanni su tsaya tsayin daka su koyi da sauran mazan jiya. Su ba da Aminu Kano, su tafa ɓale wasu Sardauna da sauransu, ko me za ka ce musu a ɗabi'o'insu da al'adunsu, in ka gansu ka ga mutane dattijai masu mutunci. Abin da muke fata shine in muna son mai maganin wannan abu da ake cikin shaye-shayen nan, to dole ne shugabanni su tsaya tsakaninsu da Allah su yaƙi abin daga baka har zuci. Ba za ta yi ba kurin mutane su dinga faɗa da baka ƙaulin amma babu amalin, faɗa ba cikawa. Sau da yawa sai ka ga mutum yana bacin wannan abu, yana nuna takaicinsa, ana yin kaza, ana yin yara suna kaza suna kaza suna kaza, amma shi ma ka bibiya halinsa kenan. Wannan zama na munafuntar juna ba zai ta yiwu ba, ba za ta yiwu ba. Dole mu canja hali. Yaran nan fa 'ya'yanmu ne, jikokinmu ne. Duk uban kirki ko yana cewa Allah sa baya na ta kyau. Idan ana son baya ta kyau dinnan da addu'a da tarbiyya da nuna hali na gari, da haka za a yi wa baya tarbiyyar nan har su zama nagari. Dole sai da haka. Ai babban haƙƙin da yake kanmu ma game da 'ya'yanmu shine tarbiyya. Domin ko ran lahira sai an tambaye mu tarbiyyar da muka yi wa 'ya'yanmu. Kai ba wayanda ka haifa ba kai tukuna, a'a ai kowa ma wanda yake sa'ad ɗanka ne da sauransu. Ko jikanka, ai naka ne, ɗanka ne, jikanka ne. Ba za mu kau da kai akan wayannan yara ba, domin Hausa su ce hannunka ba a riɓe ka yanke kayar. Yaran na 'ya'yanmu ne, jikokinmu ne. Abinda suke yi haka Allah ya sako musu, Allah ya shirye su, ya shirye mu baki ɗaya. Amma mu tsaya mu ma mu ƙoƙari mu nuna musu hanya ta gari. Mu daina sa su cikin hanyoyin marasa kyau. Mu daina nuna musu munanan hanyoyin nan. Mu koya musu hali na gari don su zama nagartattu. Ta haka ne za mu yi abin. Amma duk gaya ta magana a gidan rediyo da sauransu, ni a ganina ba bai isa ba, sai dai tsakani da Allah mu manya shugabanni mun nuna hali na gari, mun nuna halin kirki, mun nuna muna kin abin nan tsakani da Allah, ba ma yi, ba ma son a yi, ba kuma za mu sa a yi ba. Duk buƙatar da muke da ita kada mu sa mutane, yara 'ya'yan mutane cikin ala. Kuma abin takaici sai ga yaran da ake sa suke yi wa'annan abin baɗe, mutum ba zai ɗebi 'ya'yansa bai sa su, sai 'ya'yan wasu dan mugunta, dan zalunci da rashin adalci, ka ɗebi 'ya'yan wasu mutane, jikokinsu, ka sa su mummunan hanya, kai ka ɓoye naka 'ya'yan. To Allah ba azzalumi ba ne. Wata rana sai ka ga yaran naka su ma sun shiga wannan hanyar. Fata na Allah ya sa dukkaninmu mu gane, kuma Allah ya sa mu bisa farki na gari. Allah dan ikonka, dan ƙudurarka, dan zatinka ka samu akan hanya ta gari. Ka shirya yaran nan namu da mu kanmu manyan.
ka samu a hanya ta gari don girman zatinka. Ku danna mana subscribe.